Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillaliya. Kai da ka ɗauki zakar bala ya kai ka to canza barka. Sama'ila Dillaliya. Balan nan ɗan harɗe ka zai ka rasa kafar tashi. Sama'ila Dillaliya. Sama'ila. Ka san wani abu? Wata ita rayuwa idan Allah wadata ka kai ma ka wadata wani saboda kada ka zama da ka ce kai za ka zama ka tunan kai kai duk irin bayar da Allah ya maka ka tunan ka kokari da ga za ka samu. Ai ka tuno min da wata magana. Wani lokaci da muka yi lodin rake za mu tafi Sudan. Muka ɗauki wata mata a kan rake. Tana saman mota, waƙa take, ta jirgin mace. Ai, in gaya ma wannan minti 8 sai ga mu Sudan. Sudan fa? Sudan daga Nijar. Sama'ila a jirgi ko a mota? Kai, ba wannan ma ke yasa na sa aka kira ka ba. To ka ajiye wancan ɗin kenan. Yanzu akwai wani kasuwanci da za mu yi da kai. Da nake so ka sa ido, amma wai ka sa idanu. Saboda wannan kasuwanci inda muka yi shi gaskiya akwai jiki. Haba abokina, in dan wannan ne ka kwantar da hankalin ka ba kar wata matsala. Ni dai fata na kawai shine a fitar da ni. In ko za a fitar da ni, to magana ta ƙare. Ai karka damu. Wannan abun kamar an yi an gama ne kamar ka kashe dan sarki. Ba abun da zai faru. A kai, a alkuran ina Sama'ila. Ina fa batun ka ce wai na kwantar da hankali kamar na kashe dan sarki. Ai ko dan mai unguwa ka kashe. To kai da kwanciyar hankali har ta tsara ko da mu. A dai wata magana dai mai yiwa, amma magana kashe dan sarki kam a aji. Hawa abokina, ai kai ma ka san wannan karin magana ne. Ai ba ni da matsala akan haka. Sai ka sani. A Sama'ila. Dafa mu. Dan ka san ko mota sai da fetur take aiki. Saboda haka yanzu ba na zirga-zirga ko ruwa na danga tsaya ina ƙara in ma ban je gidan mai na sha mai ba. Saboda haka ba na zirga-zirga idan kuma ka noke to kai ma zan noke. Ai gaskiya ce harka ce ta kasuwanci. Kasuwanci kuma harka ce da samu ka samu. Babu yadda za a ce kai ka ƙari ni kuma in ragu. Saboda haka ɗora. Haba bala, daga maganar kasuwanci sai ka ce a baka riba. A ina aka taɓa yin haka tun kame a sai kayan. Sama'ila, ka gani tafiya da ina da yan uzurruka. Idan ka shirya alabashi ka nemo ni. Yawwa shi ne, sai na ji ka. Sai na ji ka. Kawai daga yin maganar kasuwanci ce a bashi kuɗi. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillaliya. Wai, Mamman, ina jin ka da ɗan garbaci. gaskiya ni fa na gaji da wannan baƙin talauci. Ka gaji da wannan baɗin talauci. To ya za mu yi, ai haƙuri za mu yi mu dangana ga Ubangiji mu hawala masa. Gaskiya ba zan fawwala ba wallahi. Ba za ka fawwala ba? Ga hin faɗa ma. To ya za ka yi kenan baka fawwala ba? Ina dai da zan yi. Ai kawai in gaya ma kwace zan koma wallahi. Allah wallahi kwace zan koma. Kwace? Yanzu kana ganin haka shine daidai? Shine dai dar. Allah. To zan mutu ne? Zan bari in mutu ne? Kai ka ce kaya.
Barin jini. A'a dakata. Gwara ni ma in ga komai nan daga kawai ba Ai mu je mu ai wannan abu da kai ne kyau kenan. Dan bari mutune. ina saboda wallahi he ai magariba he ai mutuwa magariba jaki saboda in na tsaya bakin talauci he zo ya dabaibaye ni ya rike ni ya mun kamun kaza kuku kuma ka san akwai talauci mai dabaibayi he dai a zo a san maka akwai mai takunkumi in mai takunkumi ya kama ka ba za a san maka ba ba za ka je ka nemo ba ba za a kai ka samu ba to dan da mu mutuwa magariba jaki ba na ni ma je Na ji daɗin wannan shawarar karɓa. ai kawai ba sani ba sabo Ai daga ba duhu na ga ai kawai. Sama'ila Dillaliya Sama'ila Dillaliya ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ka zo Sama'ila Dillaliya Sama'ila Dillaliya Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam Kana ina? ga nan dan yanzu na je wani To da Allah ka zo. lafiya Na yarda da wannan tsarin naka abinda kake so za a bayar. To yanzu ina jiran ka. Ina ma kofar gida ina jiran ka. to shikenan ai bana yi zuwa ba wani to ga nan jirani To ka zo. yawa Marar lafiya ba mu da kallon ban gane in ba da jaka ba. Ban ga. Na shiga uku. Inna lillahi. Wai. Inna lillahi wayo hayata. Wayata. ga dillali mai sandala idan ya da ita sabbin rayuwar duniya assalamu alaikum Sama'ila Dillaliya Alaikum salam. ai ina can ina dubu sai na ji kawar wayarka ina duba shi daga kai ne Ai bayan ka tafi sai na canza shawara. Sai na ga ai abin da kake son nan gwanda ai haka. to da ma shi ne abin da zaka Sai yi na ga ai maganar da ka faɗa gaskiya ne. kwarai da gaske Yanzu dai ga ba a dibo gurin nan. to ba matsala Kai kokari da Allah ka ji. ai kuma yanzu tun da ka riga kai haka ka san ko mota he na ban fitar take aiki baranta na dinga yin zirga zirga kafa ko ruwa na kara shikenan ba matsala yanzu kan aika jira ni gwarma lali ne shi ba shi gudun rima ashe an kai kara an je fada ba tuma Wayo hayata. Wayata. Wayata. Yawar Allah me yake faruwa? Wasu ne suka ɓace min wayata da jakanta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai ki kuma da jaka? Jakar da kimanin 100 a ciki. 100. Ina suka yi to? Dan suka yi da gudu. Gaskiya sun yi Waya! da kowane babu yanda za a yi a gansu. Tunda suka tafi kawai sun sha ki haƙuri kin ji? Allah ya kiyaye gaba. Wayata. Wayata. Sama'ila Dillaliya nan dan harɗe ka zai ka rasa kafar tashi Sama'ila Dillaliya lali ne shi dan gwarma lali ne shi ba shi gudun rima an kai kara an je fada Duniya kenan. Lafiya na ga sai fara kake mai gida ko ta samu ne. Ai tun da kika ga na shigo gidan nan ina murmushi. Ai ke san akwai jin daɗi yanzu ne na haɗu da na rabu da abokina Bala. Ni da mutum da ka shigo kana fara na san da walakin gora ne yanzu ina tura shi. Sabon fegi ya je. Ke sa akwai filaye masu kyau a wajen. Amma hokin tafiya yayi. Sai da na bashi kuɗin mashin tukunnan ya je. Da abun ka san mai gida banda abun ka san Bala da ka bashi kuɗin mashin. To abin da nake so da ke ki wanke wannan tukunyar taki wadda kike sarrafa nama. Dan yau akwai rashana a gidan nan. Za a ci a dagargaje. Mai gida ka ce yau akwai shagali. Da auta ka dawo dan gida sai to. To shi kenan karfa a matsa ma autar nan tawa. Yawwa. Sama'ila Dillaliya lali ne shi ba shi gudun rima ashe an kai kara an je fada ba tuma kai akwai gyara
akwai yara Sama'ila Dillaliya Sama'ila Dillaliya ga Dillali mai sandala Alhamdulillah Allah waje ka roƙa bawa dan gaye kai amma na ji daɗin ganin ka a da magayi Allah ko wallahi na ji daɗin ganin ka tun ɗazu na je neman ka a da magayi ba mu haɗu ba haka ne sai kuma gashi yanzu Allah ya haɗa to amma lafiya ka neman nan kuwa saboda gaskiya ka san da kai da abokin ka Sama'ila Dillali saboda na ku sai a hankali ko kuma ni ma lissafin ya biyo ta kaina ne ƙwarai kuwa da magayi wannan shine madalin da yasa nake neman ka okay to na gane yanzu me zan maka yawwa Adamu Gaye ka ji dan gari ina wani gida can da kuke zama a kusa da shi kuke fira da Allah Adamu Gaye wani labari ka sani dangane da wannan gidan domin na ga gidan nan kamar ba kowa a cikin sa makwararren nan a bushe to da Allah ko ka san labarin masu gidan haka ne gaskiya ba su jima da tashi amma gaskiya ban san waye mai gidan ba to shikenan Adamu Gaye nagode bari in ƙarasa gurin abokina Sama'ila Dillali to shikenan ba matsala na gode lalle wato shi ma gidan nan lissafi ya biyo ta kansa kenan alhamdulillah dai cewar mu gwarman mu sai dai a dinga ta surutu akan mu koriya mu kayan aro ne muke araba wai muna shiga irin rani irin naku Sama'ila Dillaliya Sama'ila Dillaliya ta bare ba Dillali mai sandala kuma nan ma yana gidan ma kuwa salamu alaikum salamu alaikum Sama'ila Dillali Sama'ila Ina? ina gajiya ya gida kuma Ana lafiya ƙalau. ikon Allah yana ciki ko mahaifin naki Kala ina nan ina ta bacci. lalata su ki ce bala ne ba ki ce bala ne yarinya ta isa mu Assalamu alaikum salam Alayhi Sama'ila Dillali gaban dillalan Afirka gaba daya haka abun yake kai ke sai da gida da ba takarda kuma kai ke sai da kango ba takarda haka abun yake haka ne alhamdulillah na je na ga guri yayi guri to guri gida kan ta mai man gida har da farfajiya ga gurin nan gurin annabi ga wani abu da yayi na je na ga gida ganin ido na to ya ka ga mai gidan matsalar kenan a nan gida yake sakar gaskiya ban san mai gidan ba amma dai tabbas na je na ga gida ai ba matsala tunda an samu gidan kaga koda ba mu samu mai gidan ba gida za mu yi masa Alhaji Sama'ila shi yasa ne da kai shi yasa ba na tsoro ba na shakka nemo gidan a cikin da yake ko na san me ko kan na san me saboda na san kana da takardar nan ta lasisi da ake iya sai da gidajen ko fili ko me shi ya sani ko bai sani ba shi yasa da ka tura ni kuma zaka ga na tura na tafi haka ne a to saboda haka yanzu mu je ka guri zan je Allah ai ka mu gangara to kawai an kai kara an jefa da batuma kai akwai yara akwai yara na so da kai muka je gurin nan wallahi je da dare wata dina akai misalin karfe 2 na dare akai Baba na zuba na agwagi na watsa ruwa a jikina baba. Na sa wata dabbar riga a jikina. na sani wa Uwar garke na watsa ta baba. a ce mun za ku je wata dina a ce kun shiga Baba na ga wani mugun lemo mai sanyi na rike shi. Ina zuwa na yi kafin matan nan sai kallo na ake ni kuma ina wani musurai dan bara ba kamar sai ka ce wani dan gidan wani na yi buska. Allah na yi buska. na sani wallahi kowa ana kallon sa wani guri na faka gefe. Na yi buska kawai mala ina ta irin Adam's guy kace Adam's guy da Allah sake gaya mun sai. wallahi sunan ka ya canza ka kuma Adam's guy Kaga sunan nake amma kawai ka karbe cin wani wai Adamu. su mutanen da ne rabu da su a Nan gwada Allah ya rufa mu asiri Allah to a sunan nake tafiya da Allah ko da Adamu sai da Allah. wallahi da abin da Kuma guy in ma ka so dan classic ka ji ce sunan ka ya canza daga sunan ka Adam's guy na maka alƙawari chocolate ta naira 50
Kai Allah da kai bari ka in gaya ma next time ma tafiyar da rami ta gaba. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya, ga Dillali mai sandala idan ya zo matsala ya zo Sama'ila Dillaliya. Lafiya. Dama mutumin ne. Wallahi buci bai na jin ko ya je gurin aiki ne. Allah sarki. Ai jiya na so shigo abubuwa ne suka yi yawa. Ayya. Ya zai na kana ta online. Wallahi ina nan na dan sha ruwan dumi ne mace to zan zo ne. Wannan ina so samu ne. Ko ta fashe ne. Wallahi na yi online ne na tura to ki za ka mun wanguna ne haka. Shi ne abin da nake gaya ma kuma nake son har kullum ka dinga gani. A'a, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Adamu kai. Ashe kuna nake nan. Aba Adamu gai. Kai ka ce na baka kashi. To suna na Adamu ko kana zuwa salama kawai Adamu kaza daga war ma shi wannan ciwon ma wannan suna ko ka ce ma ce wai Adamu. Iko Allah. Kaga baraka ji na gaya ni ba suna Adamu ba ni suna Adams. Ai ka ce liyafa ta ci gaba. Liyafa kan ta ci gaba. Mu dai ta tashi daga Adamu an koma Adams. Duniya kenan. To ai wannan tsawon magana ce yayi. Ba dai wannan ba yanzu. Sama'ila. Kaga wannan gidan? Na gani. Kaga da yadda gadir hadir ya kai kuma ya kai linta. Na gani. Abinda za a canja kawai wannan yar motar za a yi wa filasta a gyaggyara shikenan wannan gidan kai abinda Allah ya bayar kuma. To wannan gida dai yanzu na yi masa kuɗi naira miliyan 10. Allahu akbar. A yau ma na sake dawo. Shahararren kamfanin nan naku mai suna Musram Film Production su ne suka fara kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna ƙazafi. Yau na suka sanar da ni cewa an tsinci wayar Haidar da ID card ɗinsa akan gawa tun daga lokacin na kasa samun kyakkyawan tunani. Allah sai yau zan fara zuwa inda ya nemi Aisha wannan yaron ya cuce ni ba san Aisha damuwa. Ƙazafi shirin ƙazafi shiri ne wanda aka daɗe ba a irinsa ba a duniyar fina-finan. Zalikal kitabu la raiba fihi. Lafiya? Jikina yana bane. Akwai abu da yake shirin kallon. Mai gida ta yaya za a fara haɗa baki da ni a tafi da wannan yarinyar? So nake mu rabu Maryam domin ba zan iya aure ki ba. Ban fahimce ka ba. Nura, da baka shawara kar ka saki kai rubu da Maryam. Yau na shiga kunci. Me yasa zaki munafice ni? Idan Haida ne ya aiko kira na, to ina Haida din yake? Allah sarki aroke ka kaya damuwa ƙazafi. Wanda ya ba da labarin shirin Suleiman Rayuwa, ɗaukar nauyin shiri Mus'ab S. Usman, ba da umarni Sadiq Ar-Rahus. A ka abinci amma a zai ashe ka ce na girka? Kai Allah ya saka kawai da alheri. Ina kawai da tuni na tuni. Abada Allah. Yawwa. Wannan Allah. To je ki. In ba san miki nan ba. Malam bai kamata ka ci abinci a nan. Ka ga inda mutane suke cin abinci bai kamata ka ci abinci a ƙasa. A to yan iya. Ke, mu akan bishiyar ma cin abinci muke. Kar ki zo ki bushi hancin maza da hidala. Ka yi haƙuri ka tashi ka koma sama ya fi kai ba a cin abinci ƙasa. Har kun zo kuna ruƙi yayi. Allah yanzu ne da kan ba. Wannan abinci ya kace a Misra? Dole gobe in dawo. Stop. Hey.
da yake saman bene a nan Beirut a kan Bataci ko mun kware a wajen shayi kala-kala. Akwai Ahmed tea, akwai Akbar tea, akwai Nahawa, akwai shayin jinja, akwai zanzabil, akwai shayi kala-kala na مطعم السوداني موجود في كانو في بيروت رود، الموقع بيروت رود. رقم التليفون 0904 05 822 7. طلباتكم تصلكم في أي مكان. عليكم الله خير، يجزيكم الله خير، تسلم، يعطيكم الصحة والعافية. السلام عليكم. مطعم السوداني موجود في كانو في بيروت رود. الرقم المطعم 34. وكل الأكلات السودانية عندنا كسرة، عندنا شية، عندنا فول، وعندنا عدس، عندنا كل الأكلات السودانية مميزة وحلوة وطعم حلو وريحة حلوة ما شاء الله موجودة هنا في كانو. رقم التليفون 0904 05 822 7. وطلبكم يوصلكم في أي مكان. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala.